Cikin shekara ɗaya kacal zan dawo da ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Turƙashi. Wannan maganar fa ta fito daga bakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar. Ya yi alƙawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya cikin shekara guda idan aka zaɓe shi a shekarar 2027. Atiku ya ce zai ɗauki wasu muhimman matakai tun daga farkon mulkinsa, ciki har da ƙara yawan jami'an tsaro da samar musu da kayan aiki da suka dace. Wannan dai na zuwa ne yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da zama ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ke damun 'yan Najeriya. Baya ga tsaro, Atiku ya kuma yi alƙawarin dawo da tallafin man fetur idan ya lashe zaben shekarar 2027. Shin da gaske shekara ɗaya za ta isa Atiku ya dawo da ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi Najeriya tsawon shekara da shekaru? Kufa, kun yarda da wannan alƙawarin? To ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section cikin girmamawa. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asrah 24 TV Gaskiyar Zance tare da ni har kullum Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai cikin gaggawa. Mu huta lafiya.